Kamar yadda kuke gani haka jirgin Donald Trump ne shugaban ƙasar Amurka Air Force One a sararin samaniya yadda jirage suke bashi kariya, wato irin su F-15 ko kuma F-35 da kuma F-16 waɗanda suke bawa Donald Trump kariya. A sararin samaniya kaɗai jirage masu yawa ne suke bawa Donald Trump kariya. Shin wannan za a iya cewa saboda tsaro ne ko kuma saboda tsoro? Wannan abu ne abin kallo. Tabbas Donald Trump shugaban ƙasar Amurka ya sa jirage masu tarin yawa waɗanda suke bashi kariya a sararin samaniya, wanda saboda wato kulawa da shi bisa hare-hare da kuma lafiyarsa. Kamar yadda kuke gani haka a sararin samaniya ne jiragen nan, kamar yadda kuke gani kusan ta gefe kowanne jirage suna bashi kariya irin su F-15 wanda suke bashi kariya. Daga bisani kuma akwai jirage irin su wato jirgin nan mai babban hadari mai dauke da bom wanda yake baya kuma guda biyu, bayan shi ma akwai wani sahu a baya. Ga dai wannan bidiyon ku ji. Wannan shine Donald Trump Air Convoy Movement. Wannan dai jirgin sa ne a tsakiya, wayannan guda hudu kuma wanda suke gefe da gefen sa, hannun dama da hannun hagun, ana kiransu F-15 fighter jets wanda suke rakiyar shugaban kasa. Wanda yake biyo bayan su kuma wannan shi ake kira Be Evil Spirit Bombers, guda biyu ne. Kun ga ganan guda daya, yanzu ɗayan shi ma yana biyowa baya, kun ga na biyu ne. Wannan su ake kira Be Evil Spirit Bombers. Next kuma guda biyu ne su ma, ana kiransu Doomsday for Cyber and Communication Warfare. Waɗannan kenan. Duk wani harkokin da ya shafi technology wanda ka iya hacking ko a iya interception ko wani abu sauransu, waɗannan su kuma aikin su duka suna ba mu shugaban ƙasar Amurka kariya ne. Kun ga na biyun su kenan. Wannan dai jirgi su ake kiransu Doomsday for Cyber and Communication Warfare. Wannan shi ne na biyun su. To ga wasu kuma nan baya. Wannan na baya shi ake kiransa Hercules. Hercules kenan. Shi kuma wannan iya dauke da wani team ne da ake kiransa A-team, wato na ƙwararrun sojojin Amurka, wanda su ma duka wannan suna ba mu shugaban ƙasa kariya ne. Sai kuma guda biyu, wayannan su ne fuel tankers. To masu saurare, kamar yadda kuka ji, wannan kariya kenan da ake bawa Donald Trump a sararin samaniya, wanda a iya cewa don tsaronsa ko kuma don tsoro. Wannan tsauraran matakan tsaro da ke ba shugaba Trump kariya a sararin samaniya lokacin da shugaba Trump wato yake tafiya ta jirgin Air Force One kenan. Ba yayin tafiyar shi kadai ba, a yayin tafiyar shi kadai wato wannan ya danganta. Gwamnatin Amurka na amfani da manyan matakan tsaro domin kare rayuwar Donald Trump daga duk wata barazana, musamman ma idan yana tafiya zuwa ƙasashen waje ko kuma yankunan da ake ganin suna da hatsari. To dole idan zai je irin waɗannan gurare a tsaurara tsaro domin ba shi kariya. Irin jiragen da suke rakiyarsa wato da Air Force One, jiragen yakin irin su F-15, F-16 da kuma F-22 da kuma F-30, gwargwadon ƙasar da shugaba Trump yake shirin ziyarta kuma da yanayin tsaron da ya kamata a sanya. Jirgin madadin Air Force One, idan wani matsala ta taso, jiragen dakon kayan aiki da motocin shugaban ƙasa, jiragen cika mai a sararin samaniya aerial refueling tankers, idan tafiyar ta yi nisa duka suna yi wa Trump rakiya. Me yasa ake yi wa Trump wannan kariya? Don kare shugaban daga yiwuwar harin makami mai linzami, don dakile duk wani jirgi da zai kusanci Air Force One ba tare da izini ba, saboda dai kariya, don tabbatar da cewa shugaba Trump zai iya ci gaba da gudanar da mulkin ƙasa, wato koda yana cikin jirgi. Air Force One na da na'urorin sadarwa na wato sirri da kuma wato tsarin kariya na zamani. Shi wannan Air Force One ɗin jirgi ne na shugaban ƙasa wanda yake ɗauke da abubuwa muhimmai. Trump koda yana sararin samaniya zai iya ci gaba da gudanar da aikinsa a mazauninsa na shugaban ƙasar Amurka ba tare da wato yankewa ba.
Misalin abin da ya faru a ziyarar Trump zuwa gabas ta tsakiya a shekara ta 2025 lokacin da ya isa Saudi Arabia, jiragen yakin F-15 na Saudiya sun raka Air Force One har zuwa wato filin saukar jirage a matsayin girmamawa da kuma wato tsaro. Bayan haka lokacin da ya isa Qatar, an sake rakiyar jirginsa da jiragen yakin na Qatar Emiri Air Force. A wannan ya ja hankalin duniya saboda irin tsauraran matakan tsaron da ake nuna masa. Air Force One ba jirgin fasinja ba ne duk girman nan nasa da ake gani. Air Force One yana da na'urorin sadarwa masu tsananin kariya, tsarin kariya daga wasu nau'ikan hare-haren makamai, ikon cika mai a sararin samaniya ba tare da sauka ba, yana iya zama cibiyar umarni ta shugaban ƙasa idan aka samu yaƙi ko wani wato babban rikici. Sabbin matakan tsaro a cikin shekara ta 2026 an samu rahotannin cewa Trump ya sauya daga wani wato sabon jirgi zuwa wato tsohon Air Force One a yayin wato dawowarsa daga taron NATO. Rahotannin sun ce an yi haka ne saboda wato tsohon jirgin yana da cikakkun na'urorin kariya wato da tsarin tsaro fiye da wato sabon jirgin da aka gyara cikin gaggawa. Duk da cewa fadar White House ta ce matakin ya kasance wani bangare na dabarun tsaro da rudar da masu saka ido. Tsaron shugaban Amurka yana daga cikin mafi tsauri a duniya. Duk lokacin da Donald Trump ya tashi wato ta Air Force One, ana wato tanadar masa da cikakkiyar kariya ta sama da ƙasa tare da haɗin gwiwar rundunar sojin saman Amurka da kuma wato a wasu lokuta rundunar sojin saman ƙasar wato da yake ziyarta. Wannan yana tabbatar da cewa shugaban zai iya tafiya cikin aminci ko da a lokutan da wato ake fuskantar barazana. To masu saurare, kamar yadda kuka kalla dai, Donald Trump shugaban ƙasar Amurka kenan, yadda ko da a sararin samaniya yake samarwa wato da kansa nutsuwa ta hanyar tsaron da ake basa ta hanyar jirage mafiya wato tsaro da kuma wato inganci. Haka zalika ko da a ƙasa yake tafiya, akwai motoci waɗanda ba sa jin harbi kuma wato antibom waɗanda dai duka za su ba shi kariya, tunda har aka iya kare shi ma sararin samaniya ta hanyar tsaro, saboda wato ko da harin ko ta kwana ko dai masu saka ido a kansa ana ba shi kariya. Donald Trump a yanzu dai kamar wato babu wani shugaba da yake samun kariya irin tasa. Wato dai shugaban ƙasa Donald Trump a yanzu za a iya ganinsa da cewa shugaba ne mafi cikakken samun tsaro a duniya. To masu saurari, ƙarshen rahoton kenan. Me za ku ce kan wannan tsaro da Donald Trump ke ingantawa kansa ko Amurka ke bashi saboda kare shi a mazauninsa na shugaban ƙasar Amurka kuma ƙasa mafi wato girma da kuma wato ƙarfi a duniya?